Abubuwa guda biyu ne suke samun matsala a wayarka ta iPhone har ya kasance ba ta caji. Wasu lokutan idan aka samu waya da matsalar caji kuma aka tabbatar da cewa matsala ce ta injin, akan samu cewa cajin IC ya samu matsala ko kuma USB-C ya samu matsala. To me bambanci? Cajin IC babban aikin da yake kula da shi shine ya tabbatar da cewa waya ta ɗauki caji, ta yi caji yadda ya kamata. Shi kuma USB-IC, kamin cajin IC ya fara nashi aiki, shi yake tabbatar da inganci na cajar da ka saka a wayarka. Shi yasa da yawa idan mutum ya aiki da cajar da bata da kyau, sai a samu USB-IC ya ƙone ko kuma cajin IC ya ƙone. Shi yasa ake buƙatar koyaushe mutum ya kama aiki da caza mai quality sosai, saboda ya guje ma lalacewar waɗannan manyan abubuwan guda biyu, waɗanda idan suka samu matsala, wayar ba za ta yi caji ba.